الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا رسول الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. باياك يا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تبارك وتعالى karatunmuna littafin ashifa wanda za mu gabatar yau insha Allah zai zamana a cikin wannan watan shine yau in mun gama wannan babin to za mu rufe littafin saboda azumi zai zamana insha Allah in Allah ya ba mu aran rai da lafiya da imani ingantacce muna roƙon Allah ya mana haka za mu ci gaba bayan azumi insha Allah tabaraka wa ta'ala saboda zai zamana da azumi tafsiri da muke gabatarwa muna gabatar da shi ne da rana to ba zai yi kuma mu gabatar da karatun ashifa ba so kuma dama ga yawan azumi abubuwa da dama suna nan da ɗawainiyoyi da ba zai yi a ce an haɗa wancan da wancan ba zai zama to sharul qur'ani ne fakat insha Allah a wancan tsayuwar da muka yi muna magana akan yan uwa fasahan manzan Allah yadda manzan Allah yake da fasahan harce wanda harce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi da kaifin bayani ta yadda abin da zai baka mamaki ƙabilu daban-daban na larabawa waɗanda kowanne suna da irin harshen su da suke magana da shi to manzan Allah duka ya iya harshen misali kaman ka ce a Najeriya ba za ka ce muna da Hausan Sokoto ba muna da Hausan Kano muna da Hausan Zaria muna da Hausan Bauchi misali da sauran gurare to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk yaran larabawan nan ya iya kuma duk larabawan da suka zo annabi in zai musu magana ne da yaran su sallallahu alaihi wasallam da irin harcen su ga misali malam yake baka dangane da wasu irin kalmomi masu nauyi da manzo Allah yake amfani da su wanda abinda zai baku mamaki hatta sahabbai fa larabawa ne amma sai sun tambayi mai manzo Allah yake nufi da wannan kalmar misali wa min kitabihi liwa'il ibn hujr annabi ya rubuta wasiƙa zuwa ga wa'ilu dan hijru din nan wani babba ne daga cikin mutanen kabilun Yaman manzo Allah sai ya rubuta masa wasiƙa sai ya ce ilal aqyalil abahilati subhanallahi manzo Allah yace ilal aqyalil abahilati zuwa ga waɗannan manyan jagorori sarakuna sune al-abahila wanda manzo Allah ya ga dama yace kawai ila muluki Yaman amma annabi sai yace ilal aqyali al-abahilati manyan sarakuna wal awra'il mashabib ku ji kalmomin da manzo Allah yake amfani da shi al awra'il mashabib waɗanda suke masu kyan fuska masu kyan nasaba wa fihi a cikin wasiƙan manzo Allah sai ya rubuta musu sai ya ce musu fittayati a duk abin da ya shafi attayatu me attayatu raƙuma guda 5 ko kuma awaki guda 40 ya ake cire zakkansu sune balarabe annabi yake larabcin waɗannan mutanen suke kiran shi da attayatu manzo Allah sai ya ce akwai zakka na shatun za a cire akuya ɗaya ma'ana in raƙuma sun kai 5 za a cire akuya ɗaya in awakinka sun kai 40 za ka cire akuya ɗaya su ne attayatu manzo Allah sai ya ce to akuyar da za ka cire zakka ɗin nan ga sifanta la muqawwaratul aliyadi ka ji wani irin lafuza da manzo Allah yake amfani da su ma'ana la muqawwaratul aliyadi ba akuyar da fatarta yana bin jikinta saboda rama an ce ka cire zakka haƙƙin Allah kawai sai ka je ka nemo wata akuya ta siɗe ta rame sai ka ce ga zakka ita ake kira da muqawwaratul aliyadi annabi ya ce ba ma san irin wannan a zakka sannan manzo Allah ya ce wala dinaka ba za kuma ka cire koshashiya ba a cikin akuyoyin sai ka duba akuyar ka wacce ce tafi koshi sai ka ce ka cire zakka ba haka manzo Allah ya ce irin wanda ake so wa an sabajata wa addu as-sabajata in zaka cire zakkan akuyan ka cire akuyar da take yar madaidaiciya ba ramammiya ba kuma mai kiba ba kaga wannan annabi yana gaya mana irin yanda ake zakka a yau mutum ne zai cire zakka zai baka ko kai ba ma zakka ba ko kyauta zai baka sai ya nemi mafi munin kaya sai ya dauko sai ya ce maka gashi
manzo Allah ya hana irin wannan kyautan saboda alqur'ani yana cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. In zaka bayar ana son ka bayar daga abu mafi kyau da kake da shi. Sannan manzo Allah ya ce wa fisiyubil khums, wa fisiyubi, asyubi shine arrikaz ko duk wani abin da aka ciro shi daga ƙasa. Akwai zakka akan rikazi ai. Misali kawai yanzu ka sayi fili a nan anguwa, da ka sayi filin nan ya zama mallakanka, sai aka zo sai ana tonar rijiya katsam kawai sai kuka ci karo da wani akwati kila da ya kai shekara 100 kaza a ƙasa, kuna duba sai kuka ga gwalagwalai da sauransu da me, to wannan shi ake kira rikazi. To ka'idar zakkansa shine zaka cire 1/5, shi suke kira da rikazi. To a yaren malamin fuqaha mun kace rikazi mun sani, amma irin wannan larabcin ka zo kace wa fisiyubi, to sai fa an bincika maka me ake nufi da asiyub. To asiyub yana nufin rikazi, dukiyar da aka tono ta daga ƙasa, za a cire, annabi ya ce za a cire zakkanta kashi 5. Sannan ko ba dukiyar da wani ya birne ba, a'a dukiyar da ka samu kawai kana tonar rijiyar gidanka, kawai sai ka ci karo da wani gungume mangol ko zinari, shi ma akwai zakka a kansa, za ka cire kashi 5, shine asiyub. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man zana min bikirin, mim za ku ga a rubutun da yake nan sai suka sa mimun. Wannan mimun din na biyu a yaren mutanen Yaman ita ce take dauke da alif da lamun na ma'arifa na jikin albikiru. Manzo Allah ya ce to wa man zana min bikirin, duk wanda ya yi zina da budurwa ga hukuncin sa, inji manzo Allah, fasqa'uhu, manzo Allah ya ce ku zane shi. Kaga ai annabi bai ce fadribu ba, sai ya musu amfani da irin lafazin yaran su, sai ya ce fasqa'uhu, ku zane shi mi'atan, bulala 100. Sannan ya ce wastawfiduhu aman, ku kore shi a garin da yake tsawon shekara 1. Wannan hukunci idan mutum ya yi zina, in ana shari'ar musulunci za a bulale shi, za a kore shi kuma sai ya yi shekara 1 bai dawo garin da yake ba. Sannan wa man zana min sayyibin, wanda kuma ya yi zina amma in bazawari ne shi, ko wacce aka yi zinan da ita bazawara ce, wancan saurayi ne ya yi zina, sawa'un ya yi zina da saurayi budurwa wacce bata taba aure ba, yarhamukumullah, hukuncinsu dukkansu bulala da kora. Idan kuma ya zama na wanda ya yi zinan saurayi ne da kuma mata aure wacce dama tana da aure ko ta taba yin aure, hukuncinsa bulala 100. In an masa bulala 100 a kore shi, ita kuma za a jefe ta. Idan kuma ya zama na shi ne ya taba yin aure, wanda ya zina da ita bata taba yin aure ba, shi sai a jefe shi, wanda bata taba yin aure ba a yi mata bulala. To shine manzo Allah yake cewa wa man zana min sayyibi, wanda ya zina bazawari ne, hukuncinsa manzo Allah ya ce fadarrijuhu, annabi ya ce ku yi masa, ku jefe shi bil adamim, da duwatsu. Wannan shi ake kira da rajum. Mutum in yayi zina, in ya taba aure, hukuncinsa shine a jefe shi. Manzo Allah ya ce wala tausima fiddini, babu ragwantaka a addini. Kar ku ce jifa ne, yaushe za mu sa mutum mu jefe shi, wala tausima fiddini, babu ragwantaka a cikin addini, ku jefe shi kawai. Sannan manzo Allah ya ce wala gummata fi fara'idillahi, babu abin da yake boye a cikin abin da Allah ya farlanta. Allah ya farlanta haka kawai, to shikenan. An ce a zana wanda ya zina, ku zane shi, suratul nuri ko azzaniyatu suratun anzalnaha wa faradnaha, suratun ko wa anzalna, menene take farko ayat suratun anzalna wa faradna wa anzalna fiha ayatin bayyinatin. Allah ya ce mun saukar da ayoyi waɗanda suke a fili. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kowanne ku yi masa bulala 100. To shine wannan. Manzo Allah ya ce babu abin da yake boye a littafin, a cikin abu hukuncen Allah. Wa kullu muskirin haramun, duk abin da zai sa kamaye, in ji manzo Allah, haramun ne. In an ce giya ba ana nufin giyar da mutane suke zuwa su kwankwada a kwalba ba, la, duk abin da zai sa kamaye, ka zuki wani hayaki, ko kuma misali kwatan makwabtanka yayi tsami, an ka zo shigewa sai ka tsaya ka sheka sai ka tashi kana layi, ka sha giya. Sunan abin da ka sha giya haramun ne. Duk abin da zai sa kamaye, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haramun ne. Giya haramun ne, wai haramun ne, taba haramun, duk suna cutarwa. Duk abin da ka saya, ina irin abin da ake sholi ake cewa ko sholi, wanda ake faci da shi din nan, kaga samari su sa shi a tsumma suna ta banka, to shi ma haramun ne saboda yana sa su layi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa wa'ilu bin hujrin
amma wa'ilu dan hujirin inji manzo Allah ya ce ya taraffalu shine zai jagorance ku zai zama shugaba. ku duba wata kalma na ya taraffalu. malam wai yana kawo maka kalmomin da manzo Allah yake amfani da su na waɗancan kabilun. yanzu wannan kalmomin ka ɗauko su a wajen wanda dan bana bakwai ne a koyar harshen larabci, in ka gaya mai sai ya rantse ma ba larabci bane saboda kalmomi ne masu nauyi. manzo Allah ya ce ya taraffalu alal aqyali. to bayan wannan mala ya gama sai ya ce aina hadha min kitabihi li Anas. haka idan ka duba wasiƙar da manzon Allah ya rubuta wa sayyidina Anas, wanda an samu sabani tsakanin malamai, shin manzon Allah ya rubuta wasiƙar ne wa sayyidina Anas ko sayyidina Abubakar ne ya rubuta ko sayyidina Umaru ne, ko kuma a'a sun sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru sun zartar da wasiyan da manzon Allah ya rubuta wa sayyidina Anas ne fi sadaqatil mashhura akan abin da ya shafi zakka, wasiƙan nan da ya wa sayyidina Anas. sai mala ya ce lamma kana kalamu haula'i ala hadal haddi, to da ya zama na larabawa ga irin salon maganan su, larabawan yaman ga irin kalmomin da suke amfani da shi, wa balagatuhum ala hadan namadi, balagan maganan su da kwarewa wajen zance tana tafiya bisa irin wannan salon, wa aksaru isti'malihim hadhihi al-alfaz, da yanda suka yawaita amfani a cikin kabilan su da irin wannan kalmomi, ista'amalaha ma'ahum. manzo Allah shi ma da ya zo magana da su sai yake yin amfani da irin kalmomin da suke amfani da shi, li yubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. manzo Allah yayi haka ne dan ya bayyana musu abin da aka saukar musu na dokokin Allah alqur'ani, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Allah ya ce mun saukar maka alqur'ani dan ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu. to annabi in yazo zai musu bayanin me Allah ya saukar, sai ya dinga musu bayani da irin harcen su da yaran da za su gane saboda kwarewar sa sallallahu alaihi wasallam. sannan manzo Allah ya bayan yayi wannan wal yuhaddisan nasa bima ya'lamuna, kuma daga cikin hikimar manzo Allah annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi wa mutane magana da irin harce da za su gane irin harcen su. wa ka qaulihi fi hadisi atiyatas sa'di, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin atiyatas sa'di, manzo Allah yake cewa fa innal yadal ulya hiya al mundiyatu. kaji wata lafazi fa annabi ya ce al yadul ulya, hannu mai bayarwa, hiyal mundiyatu, ita ce take gaba, ita ce mai amfanarwa, ita ce mai ciyarwa. wal yadu sufla, hannun da take ƙasa, hiyal mundatu, ita ce mai karba. ma'ana nazo zan baka abu, zaka ga yana baka, zaka ga hannuna ne a sama kai kuma hannunka a ƙasa kai haka. to manzo Allah yana nufin ma'ana mutum mai bayarwa, mai yawan kyauta, mai alkhairi yafi wanda bai da alkhairi. shine fa innal yada al-ulya, hannu mai yawan kyauta, hiyal mundiyatu, ita ce mai amfanarwa mai bayarwa, wal yadu sufla hiyal mundatu, ita kuma ita ce mai amfana. qala yace fa kallamana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi lughatina, shi sahabin yace annabi yana mana zance da irin yaran mu. har sahabbai suna tambaya, to wai ya rasulullahi ya kai ka iya yaran kowa da kowa, hausan kowa da kowa? to haka manzo Allah yake. wa qawluhu fi hadisil amiri hina sa'alahu, da faɗin manzo Allah cikin hadisin al'amiri lokacin da ya tambayi manzon Allah, fa qala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ce masa sal'anka. yanzu kaga in ka samu wanda bai iya larabci ba kace sal'anka, tambayi game da kanka, shine fassarar zahiri. tambayi game da kanka, ya zaka ce kaina kuma in tambaya game da kaina, ai ni na fi sanin kaina ko? to amma a ƙabilansu su in sun ce sal'anka suna nufin sal'an ma shi ita, duk abin da kake so ka tambaye ni ka tambaye ni. wa hiya lughatu bani amir, ita ce lugan banu amir. wa amma kalamuhul mu'tad, mala yace amma kaga maganan manzon Allah wanda manzon Allah ya saba yi yau da gobe, wa fasahatuhu, da fasahan harcen manzon Allah, al-ma'aluma wanda aka santa, wa jawami'u kalmihi, da yanda manzon Allah yake tattaro kalmomi, kamar yadda muka bada misali satin karshe da muka yi karatu, kalma ɗaya manzon Allah zai faɗa maka haka, amma baka yi wasa ba wallahi sai ayi mujalladi ana neman bayanin sharhinta saboda girman manzon Allah. kalma ɗaya ba, amma sai kaga ana neman mujalladi wajen bayaninta. wa hikamihil ma'thura, da hikimomi na manzon Allah waɗanda suke ma'asura, ya ce faƙar allafan nasu fi haddawawin, malamai sun rubuta dawawin, littattafai manya-manya, wasu zube wasu waƙe, suna bayyana mana hikimomi irin na manzo Allah. wa jumi'at fi alfaziya wa ma'ani al-kutub, a wajen bayyana lafuzan annabi da ma'anonin lafuzan annabi sai da malamai suka rubuta manya-manyan littattafai.
wa minha ma la yuwaza fasahatan, zaka samu daga cikin lafuzan manzan Allah ba wani lafazi da zai yi kusa da lafazin manzan Allah fasahatan ta wajen fasaha, wala yubara ba wani lafazi da zai ce zai yi gasa da lafazin manzan Allah balagatan ta wajen balaga. Ka kaulihi, to ga misali, bar ku ji irin maganganun manzan Allah. Manzan Allah ya ce almuslimuna, kun ga musulmai, tatakafa'u dima'uhum, jininsu daidai ne, jininsu daidai ne. A zamanin jahiliya idan dan wannan kabilan ya kashe dan wannan kabilan, sai an zo za a ce to ai ba za a kashe wannan ba da ya kashe wancan saboda darajansu, wannan dan gidan daraja ne, wannan bai da daraja. Manzo Allah da ya zo sai ya rusa wannan ka'ida. Almuslimuna, in ji manzo Allah ya ce musulmai tatakafa'u dima'uhum, jinanan su sa'annin juna ne. In ka kashe dan uwanka musulmi, ko kai ne dan shugaban kasan duniya ka kashe dan talakan duniya, dukkan ku musulmai, jinin ku ɗaya ne, kai ma kashe ka za yi. Annabi sai ya daidaita mutane. Sannan ya ce wa yas'a bi zimmatihim adnahu, manzo Allah ya ce adnahu, mafi kaskancin musulmai, yas'a bi zimmatihim, yana cikin zimmansu. Kun san me ma'anan wa yas'a bi zimmatihim? Yanzu gashi dinnan ba muna Afirka ba, muna cikin Najeriya, a Najeriya muna Bauchi, amma yanzu da za a nuno maka dan Filistin, ka gan shi yana kuka, banu Yahudu sun je sun kai hari sun kashe su, ya kake jin zuciyanka? Za ka ji ka shiga cikin damuwa, ka shiga cikin kunci. Haka yanzu balaraban da yake kasan Saudiya, da za a nuno ka yanzu sai a ce Allah ya kiyaye, ko a nuno wani gashi musulmi ne, a ga wasu suna bin sa da gudu da sunan musulunci sun kai masa hari. Wannan balaraban da yake Saudiya sai ka ji ransa ya ɓaci, an taba mai dan uwansa a Najeriya, a Bauchi an taba masa dan uwansa musulmi. Haka mu muke musulmi. Manzo Allah ya ce bari ka ji, wa hum yadun alaman siwahum, musulmai in ji annabi, yadun alaman siwahum, su a haɗe suke akan duk wanda ba su ba. Kun ga duk sabanin da muke mu yanzu, ba gashi mu Muhammadawa masoya manzo Allah ba, to da za mu ga wasu waɗanda ba musulmai ba sun farwa wahabiyya, za ku ji ranmu ya ɓaci. Da za mu ga waɗanda ba musulmai ba sun farwa 'yan shi'a, za mu ji ranmu ya ɓaci. Da za mu ga waɗansu waɗanda ba musulmai ba sun farwa 'yan ƙur'aniyun, za mu ji ranmu ya ɓaci. Duk da saɓanin da yake tsakanin mu fa, duk saɓanin da yake tsakanin mu dinnan, inda za mu ga wani ya zo wanda shi a wajen gida yake ba musulmi ba ya taɓa ɗayan mu, nan da nan za ka ga mun yi ca, za mu nuna ba mu yadda ba. Yanda ku ga abin da zai ba ku mamaki, da aka zo kwanaki bisa kuskure sojojin Najeriya suka kashe mana 'yan uwanmu a tudun Maulidi a garin Kaduna, wanda ake cewa garin a da tudun biri ko, da suka je suka kai hari, yanzu sunan garin tudun Maulidi, da suka je suka kai hari suka kashe 'yan Maulidi. Kun za abin da zai ba ku mamaki, duk hatta kiyayyenmu da kowa har su wahabiyan nan da suke kinmu, amma wasunsu sai da suka fito suka nuna abin bai musu daɗi ba. An gani su haka abin yake. To mu ma yanzu inda wani abu zai same su wanda ba musulmi bai taba su, za mu ji kawai ya taba mu, ya taba mana yan uwa. To shine manzo Allah yake cewa hum yadun alaman siwahu, musulmai su a dunkule suke, hannu ɗaya ne akan wanda duk ba su ba. Zaka iya ganin kai kila kai ba musulmi ba, kai ta ganin muna faɗa da wancan bawabiye ne, in buɗe masa wuta, raruko shi, shi ma kila ya buɗe mun wuta. Amma daga ka shigo kuma za ka taɓa wani, sai kaga kuma ka raina kanka, sai mu nuna maka kai ubanmu ɗaya fa, uwa ce kowa da tashi. An gane, to haka abubuwan yake tafiya. Wa qauluhu, kaman faɗin manzo Allah da yace annasu ka asnanil mushdi, annabi yace mutane da kuke ganin su ka asnanul mushdi, kaman haƙoran ƙurye ne. Waɗannan haƙoranka turaman nan na cikin bakinka, ai za ku ga tsayin su ɗaya ne, ko wani ya fi wani, za ku ga tsayin su ɗaya ne. Wannan turaman ƙarshen za ku ga tsayin su ɗaya ne ko. To manzo Allah ya ce yadda kuka ga turaman nan tsayin su ɗaya ne, to haka mutane suke, ba wanda ya fi wani sai da tsoron Allah. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, inna khalaqnakum, Allah ya ce mu muka halicce ku min zakarin, ga mata a cikin ku, wa unsa ga maza a cikin ku, wa unsa ga mata, wa ja'alnakum shu'uban, muka sanya ku yanki yanki.
yankin Afirka, yankin Amerika, yankin Australia, yankin Asia, shu'ub wa qaba'ila muka mai da ku. Allah ya ce kabilu, ba Haushe, ba Fulatani, ba Barbare, Inyamuri, ba Yarabe, ba me yake da suna Gwari, Igala, waye, duka kabilu daban-daban. Allah ya ce lita'arafu, na sa ku zamanto don ku san junanku. Amma fa ka sani, bature bai fi balarabe ba, balarabe bai fi bature ba, bakin fata bai fi bature ba. Wanda ya fi wani, inji Allah, inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi wani shine wanda ya fi tsoron Allah a cikin ku, shine ya fi kowa. To manzo Allah ya ce annasu kasinanil musht, mutane kamar yadda kaga bakin shine balarabe yake cewa kum dai da muke tace kai da shi shine yake ce masa almusht, ko ma'ana abin tace kai. Zaka ga tsayin kum bakinsa ai ɗaya ne. To yanda kaga kum din nan haka dukkan mu muke, kullukum li adam wa adamu min turab, dukkan ku daga annabi adamu kuke. Annabi adamu kuma daga ƙasa ya zo, daga ƙasa aka halicce shi. minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ƙasa muka halicce ku, kuma in kun mutu za a je a birne ku, ƙasa za ku koma, sannan kuma daga ƙasan za mu tashe ku ranar tashin kiyama. So za ku ga dukkan mutane, duk wanda yake zuwa kaga mutum aini dan kabilan wane ne, na fi wane daraja, in kana neman wawa ka nuna shi, ka ce ga wawa. Ba wanda ya fi wani sai wanda ya fi wani tsoron Allah. Tsoron Allah shine ma'auni, hatta musamman yan uwanmu maza ko. Ai Allah ya ce ar-rijal qawwamuna 'ala an-nisa'i. Kai ka san me qawwamuna 'ala an-nisa'i? Qawwamuna 'ala an-nisa'i masu tsayuwa akan harkar mata, su ciyar da su, su shayar da su. Mace ce tana zaune a ƙarƙashin mijinta, waye mai ciyar da ita? Mijinta ko? Waye mai shayar da ita? Mijinta. Waye mai tufatar da ita? Mijinta. Waye mai kula da lafiyanta? Mijinta. Shine ma'anan ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Mazaje akan matansu, su suke kula da su, su ciyar da su, su shayar da su. Ba wai ana nufin namiji a haddin zatin sa yafi mace bala. Da namiji da mace duk ɗaya ne. In kuma ka ce ai a haddin zatin sa wallahi dole namiji yafi mace, wance kafi mamanka. Haka ga kai shiru. Ko akwai wanda zai ce ya fi maman shi alal aƙalli, ko mu ce maka to ga matan manzo Allah, kana nufi yanzu kai tunda namiji ne kafin mata annabi, zaka ka ce a'a sun fi ka daraja ko? To tsoron Allah. Amma me yasa matan manzo Allah suka fi ka daraja? Saboda su matan manzo Allah ne, kuma sun tsaya sun bi Allah yanda ya kamata. To da haka namiji bai fi mace ba fa kwata-kwata. Ana nufin qawwamuna 'alan nisa'i, maza masu kula da matansu. Amma kawai ka zo shigewa a bakin titi, sai kuka haɗu da wata mace, kawai sai ka ce ke ki maza ki bana yin, ya Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Dariya za maka wannan, ka murda aya, ka burda ta, baka faɗa ayar daidai ba, baka fahimce ta daidai ba. An gane namiji bai fi na mace da komai ba sai da tsoron Allah. In mace ta fi ka tsoron Allah ta fi ka, in namiji ya fi ki tsoron Allah ya fi ki. An gane shi musulunci yana duba wannan jauhar din ne, ba ana duba karfin jiki ba. Ka ce a to ai ga ni gansame me tunda ni gansame me ne, ita ba ta da karfin jiki na fita, wannan hauka ne. Sai a harbe ka da harshashin da bai wuce nan ba ya kashe ka. Harshashin shi ya fi ka kenan. An gane to duka irin waɗannan za a dinga dubawa. Haka ake. Manzo Allah ya ce annasu sawasiyatun ka asnanil musht. Mutane kaman haƙoran ƙurye ne, ba wanda ya fi wani sai wanda ya fi wani tsoron Allah. Wal mar'u ma'a man ahabba. Daga cikin irin maganganun manzo Allah jawabiul kalmi, manzo Allah ya ce wal mar'u ma'a man ahabba. Intabe, kana tare da wanda kake so, kai ya rage ka tambayi kanka wa kake so. Al mar'u ala dini khalili. Mutum yana kan abin da abokinsa yake kai. An ce mutum yana tare da wanda yake so, to wa kake so? Allah ka shaida mu manzo Allah muke so. Wallahi mu annabi muke so. Allah ka tashe mu da annabi. Allah ka tashe mu da annabi. Yawwa kai ma sai ka bincika ka juwa kake so. Ibn Taymiya, Albani, Usaymin, ya dai rage maka dai, amma mu dai annabi muke so. An gane a so annabi, so annabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala khaira fi suhbati man la yara laka ma tara lahu. Ga wata babban magana, yana da kyau mutane ku fahimci wannan. La khaira fi suhbati man la yara laka ma tara lahu. Babu alkhairi cikin abokantakan wanda baya daukan ka a yanda kai ka dauke shi. Mutum ne ka dauke shi da daraja da kima, shi kuma bai dauke ka da daraja da kima ba. To me yasa zaka dinga takurawa kana tura kanka jikinsa? Zaka walakanta kanka. Ka zamanto
bayan Allah da manzan Allah ba wanda za ka dinga so kana masa almutabatul abiya. Allah da manzan Allah da ake musu irin wannan soyayya ake bin su ido rufe. Babu alkhairi cikin mutumin da kana girmama shi, kana son shi, kana kaunansa, amma shi baya son ka, baya kaunanka. Za ka zamanto wawa in kana daɗa cusa kanka, saboda wata rana zai maka abin da za ka cutu, za ka ji a duniya ka tsani kanka. To shine manzo Allah ya hutar da kai, yace la khaira, babu alkhairi fi suhbati man la yara laka ma tara lahu, cikin abokantaka da wanda baya girmama ka kai kana girmama shi. Ka zamanto azizun nafsi, mai mutunci, mai kamewa. Akwai bambanci tsakanin girman kai da girmama kai, kun gane? Idan kaga guri za a walakanta ka, kar ka shiga. In an ce wani kafiye girman kai, kowa yana shiga kai baka shiga, ka ce ba girman kai bane, girmama kai ne, saboda ka fahimci za a walakanta ka. Da ka duk gurin da ka san zaka je ka sa kafanka a walakanta ka, ko za ka yi mu'amala da wani ya tozarta ka, to kar ka jefa kanka a gurin. Ka ja cikin gidanka in kai kadai ne, ka zauna daga kai sai iyalanka, kai ta yi wa annabi salati, ya fi maka alkhairi. Manzo Allah ya ce ga wani karin magana a wani maganan sama, ya ce wannasu ma'adin, annasu ma'adin. Kun san me ake nufi da ma'adin? Ma'adin su ne yanzu kaman zinare da gwalagwalai, ba a ƙasa ake tono su ba. To wannan yadda suke ɓoye ɗin, mutane haka suke ka ma'adin, suna ɓoye ne, hali ne yake bayyana maka su. Yanzu ka tsinci gol, kasuwa in ka je ka bayyana shi, kasuwa ita za ta yi masa farashi, haka ne? To wani kana tare da shi yana nuna yana son ka, yana nuna yana ƙaunanka, amma ba za ka gane cikakken maƙiyinka ba ne sai yau da gobe ya bayyana maka shi. Ba a gane masoyi sai lokacin da ka shiga cikin musiba, a nan ne ake gane masoyi. Ya kake kallon mutumin da duk ka ga lokacin da kake cikin jin daɗi yana tare da kai, yana maka dariya, yana nuna ƙaunanka, yana nuna maka soyayya, amma daga ka fada cikin matsala sai ka gan shi a sahun masu yi maka dariya, to wannan ba masoyinka ba ne. Cikakken masoyi shine wanda lokacin da ka shiga cikin bala'i, ka shiga cikin kunci, ka shiga cikin damuwa, sai ya zamana ya damu da damuwanka, ya shiga cikin kunci da shiga kuncinka. In ka fita shi ma kuma sai ya fita. Wannan shine hakikanin soyayya. Kaman ka duba soyayyan sayyidina Abubakar da manzo Allah. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu wata rana ya zo gidan manzo Allah, sai ya tarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da lafiya. Yana ganin manzo Allah bai da lafiya, sayyidina Abubakar jikinsa sai ya kama rawa, sai zazzabi ya kama shi. Kaga hakikanin masoyi ko? Kawai sai sayyidina Abubakar ya kama zazzabi, sai da aka mai da shi gida. Bayan an mai da shi gida kwana ɗaya, annabi ya samu sauki, sai ya ce to bari je in duba ni ma sayyidina Abubakar. Yana zuwa ya samu sayyidina Abubakar baya kwance. In an tambaye shi me yasa ka rashin lafiya, ya ce annabi bai da lafiya, ni ma ban da lafiya. Yana ganin manzo Allah ya ce ka warke ya rasulullahi, ce na warke, ya ce to ni ma na warke. Sai ya tashi, shine yake cewa maridal habibu, masoyi na manzan Allah ya yi rashin lafiya, fa zurtuhu, na ziyarce shi, fa maridtu hina ra'aituhu, ina ganin annabi bai da lafiya, ni ma sai na ji na kama rashin lafiya. Ya ce shufiyal habibu, masoyi na manzan Allah kuma ya warke, fa zarani, ya ziyarce ni, fa shufitu hina ra'aituhu, ina ganin ya warke, ni ma sai na ji na warke. Ta kai wa soyayyar sayyidina Abubakar da sayyidina Rasulullahi. An kawo nono a ƙwarya, da aka kawo nono a ƙwarya, sai aka ce wa zai sha. Sayyidina Abubakar ya ce annabi kana nan in sha, wallahi ba zan sha ba, kai za ka sha. Aka yi ya ce wallahi annabi bai sha ba zai sha ba. Annabi ya ce ku kawo nonon. Ana kawo nonon sai ya gwada masa wani mu'jiza. Annabi sai ya kafa kai, ya sha ya ajiye ƙwarya, ya shanye tas. Yana ajiye ƙwaryan sayyidina Abubakar yana kalla annabi, yana jin daɗi, annabi yana sha. Kawai sai aka ji sayyidina Abubakar ya yi gyatsa, ya ce ya ƙoshi. Annabi ne ya sha, amma sayyidina Abubakar ne ya ƙoshi. Ka bayyanta wannan shine haƙiƙanin soyayya, na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai yasa za ku ga Allah yake gaya mana cikin Alƙur'ani cewan falyahdharil ladina yukhalifuna ko
cewa waɗanda kullum waɗanda suke saba wa manzan Allah fitina za ta iya riskansu, ba wannan ayan nake nema ba. Cewan akwai ayar da take magana cewan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam in yayi wani abu to mumini bai da wani zaɓi. Wa kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. In annabi yayi wani abu to kai baka da zaɓi kawai. In manzo Allah ya kalle ku ya ce nan wuta ne ku fada bi kawai bi, kana shiga zaka ji ta zama aljanna. Haka annabi yake. To wannan shine idan ka dauki darasi daga rayuwar manzo Allah, kai ma ka kalli abokanka da kake zama da su. Ma'adin, ka lura lokacin da kake cikin kunci, kake cikin damuwa, waye mai kula da kai? Lokacin da kake cikin rashi, waye yake baka? To wannan wanda kaga yana lura da kai lokacin babu, lokacin damuwa, shine cikakken abokinka, ka rike shi. Ba wanda ya ka sabo kuɗi sai ya ce zo mu je in taya ka kashewa, in ka shiga cikin talauci kuma ya watsar da kai yana maka dariya, wannan ba aboki bane. Sannan waye yake umartanka kan bin Allah, kan bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzan Allah yana da wani magana da ya ce wa ma halaka mur'un arafa qadrahu. Manzan Allah ya ce ba mutumin da in ya san kimar kansa zai halaka. An gane? In ka san kimar kanka, in ji manzan Allah, ba za ka halaka ba. Ba za ka halaka ba. Yanzu misali kawai sai kana zuwa aka ce, misali nake bayarwa, ana wani taro a nan sai aka sa ga kujeran shugaban kasa, ga kujeran gwamna, kawai kai kuma aka rambana kana zuwa ko rabbani kana zuwa kawai sai ka je kaga kujeran da aka sawa shugaban kasa, sai ka dimfare ta zaka zauna. Ka san kiman kanka? In dai ba su harbe ka ba ka ci sa'a, dan za su dauka bom ka zo da shi. Ko a sa kujeran sarki, ka je aka zauna a kujeran sarki, kaga ka sha bulala. To shine manzo Allah ya ce wa ma halaka mur'un arafa qadra nafsi. Ka san kimar kanka waye kai, to ba za ka halaka ba. Ka san kimar kanka kai bawa ne, kana karkashin umarnin Allah, to ka tsaya karkashin umarnin Allah, ka yadda kai bawa ne, ka tsaya a iya nan. In ka yadda kai bawa ne, kana karkashin umarni, to ba za ka halaka ba ko an je lahira. Manzo Allah ya ce wal mustasharu mutaman. Al mustashar, in an ce al mustasharu shine wanda kaman waziri, wanda ake neman bashi, wanda kake neman shawarwarinsa, to ya zaman to amini, abin yarjewa ne. Ma'ana kaman yanzu 'yan siyasan mun nan da duka muka yadda muka amince da su, muka dangwala musu ƙuri'a, muka zaɓe su, ba haka bane? Da muka zaɓe su sun zamanto muna neman shawararsu akan yadda za mu gyara rayuwarmu, mu samar da hanyoyi, mu samar da kaza, sai sama muka ce ku wakilanmu ne. To ya kamata su zamanto aminai, amma sai ya zamana kuma ba su zamanto aminai ba. Ya zamana kullum ƙasan gashi yadda take ƙara rikicewa, musamman yankin arewacin Najeriya nan. Kullum ni ina kallo, wato 'yan uwa, akwai abin da yake daɗa ban tsoro. Wato akwai wata fikira da nake da shi, ku ya ƙuri in shigo da wannan magana. Akwai wata fikira da nake da shi, zai iya yiwa na yi kuskure, zai iya yiwuwan kuma ƙila na yi daidai. Wato idan kun lura da yankunan ƙasar nan, ku kasa ƙasar nan gida uku, ku ce yankin Inyamurai, yankin Yarabawa, da yankin mu arewacin Najeriya Hausawa. To abin da zai baka mamaki, babu yankin da yake da Allah ya masa arziki iri-iri, ya yi masa kuma babban arziki na yawaitan musulunci irin yankin arewa, amma kuma babu yankin da yake da koma baya irin wannan yankin. Babu shakka, muna faɗa muna daɗa jaddadawa, shugabanninmu abin a zarge su ne domin ba su yi mana adalci. Amma mun taɓa tsayawa mu tambayi kanmu ta ina muka samu naƙasu, ta ina muka samu koma baya, domin idan mun gyara, Allah ya gyara mana shugabanninmu. A yanki ukun nan da na gaya muku, da yankin arewa, da yankin Inyamurai, da yankin Yarabawa, dukkansu za ku ga mutane uku ne suke mulkanmu, da 'yan siyasa, da sarakuna, da malamai. To abin da zai ba ku mamaki, in ka tafi yankin Inyamurai, idan 'yan siyasansu suka faɗa musu magana, sukan tsaya su saurari 'yan siyasansu, su nemi maslahan 'yan siyasansu. Don haka kuka sun yi da fifi gurin zaben Peter Obi. In sarakunansu suka kalli wasu matasa masu taurin kai, suka ce ku bar abu kaza, za su bari. Malamansu na yankin in suka kalli matasa suna wani abu a yankin, dattijansu kenan, suka ce ku bari, za su bari. Yankin Yarabawa, kun ga duk girman shugaba Ahmad Bola Tinubu din nan,
akwai dattijan da sai ya je ya durkusa a gabansu ya yadda waɗannan manya ne a yankinsa. Don haka sarakunansu in sun gaya musu za su ji, malamansu in sun gaya musu za su ji, 'yan siyasansu in sun gaya musu za su ji. Amma abin takaici yankinmu na arewa, mu da muke da addinin manzan Allah, muke da wayayyen addini na musulunci, za ka samu na farko a yanzu babu wani ɗan siyasa da zai zo saboda mun san sun ci amanar mu ya gaya mana mu yadda. Akwai shi da zai fito ya ce 'yan arewa, akwai wasu dattijai a arewa 'yan siyasa da za su iya fitowa su ce 'yan arewa mun zaɓa muku wani ku zaɓe shi. Don Allah muna da wannan shugabannin? Tsakani da Allah muna da shi? Babu ko? Akwai sarki, ka ɗauki sarkin musulmi, ya isa ya faɗa wa duk 'yan arewa ya haɗa kanmu ya ce mu yi kaza, mu yi gabar mu yi, ya isa? Bamu da wannan. Hatta daidai bari ku ga yanzu ba sauran, kafin nan da sati biyu watan azumi sai kun ga wasu sun ɗauka wasu ba su ɗauka ba. In an zo sallah in yace a ɗauka ba za a ɗauka ba. Za mu yi ta samun rabuwan kai irin wannan. A arewa ne ake samun wannan. Sarakunan mu ba mu ganin girman su, ba mu ganin darajar su. To the worst part of it, abin da ya shafi malamai, babu malami ɗaya a arewacin Najeriya da ya isa ce na seta kan musulman yan arewa ku setu. Yaushe za mu ci gaba haka? Zan ba ku misali. Yanzu kuna ganin kamar Maulana Sheikh Bauchi ko Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Sale, wanda su ne manyan dattijai malamai a Najeriya yanzu, bi gaddin nazari wai ko idala ko dariƙa, ba mu da dattijai irin su a malaman Najeriya, haka ne? Yanzu kana ganin Sheikh Bauchi zai iya kiran Sani Haya Jingir, Malam Sani Haya Jingir, ko ya kira Balalau sai ya ce musu duk aqidan kunnan abinda muke so ga abinda muke so ku gaya wa jama'anku, mu dunguma mi nan, da Allah za su yadda su bi shi? Ba za su bi shi ba. Sannan ka kaddara a faɗi gaskiya, hanni kaina yanzu kana ganin kamar ni Balalau, a auzu billahi min ana, Balalau zai iya kira na ko Sani, Malam Sani Yaya Jingir, sai ce ABULFATAHI mun fahimci kai dan dariƙa ne, duk da kai ba dan izala bane, ba wahabi, amma muna son an zo zaɓe kai nan zan bi su. Kaga ba zan bi su ba. To haka muke tafiya, ba mu da jagoranci, haka muke tafiya a buɗe, sai sa lamarinmu yake ƙara rikirkicewa kullum, yake ƙara rikirkicewa kullum. Da haka abu da yake da ɗaura kai, idan ka dubi shugabanninmu na siyasa yanzu, akwai wani gari ina tsammanin a Neja ne, mutane biyu ne suka fito takara. Ɗaya sanata yake, dukkansu suna neman sanata, amma ɗaya idan ya ci sanata zai iya zamantowa senate president, ɗaya kuma in ya ci ba zai zamanto senate president ba. Don haka wanda ba zai zamo senate president ba da aka yi takara sai ya ci wancan sai ya faɗi. Don haka dattijan garin sai suka kira shi suka ce masa, mun san kai ka ci siyasa, kai ka ci zaɓe, amma abin da muke faɗa maka shine ka yi haƙuri ka ba wa wanda bai ci ba, saboda shi in ya ci zai iya zama senate president. Suka zaɓi saboda yankinsu, suka danna wannan sanatan da ya faɗi din. Tsakaninku da Allah, a arewa wani sanata ne zai ci a ce ga wasu shugabanni a arewa sun kira sun danne shi? Ai in yayi Abuja ba za su ƙara ganin fiskansa ba, za su ƙara gani? So ba mu da wannan shugabancin. Wajibi ne mu kalli yanayin tafiyan mu yi wa kanmu jagorancin nan a mustawan 'yan siyasa ya zama da muna da jagorori, a mustawan sarakunan mu su faɗa mu ji, a mustawan malamai su faɗa mu ji, sannan za mu ci gaba. Sannan abin da zai ba ku mamaki, wanda zai gaya maka koma bayan da muke fama da shi arewacin Najeriya, kun san yanzu suwaye ne 'yan siyasan da ake ganin za su fito takara a arewa yanzu? Kwankwaso ko da Atiku su ne shahararru ko? Yanzu ka zo ka ce Kwankwaso da Allah ka bar wa Atiku ya fito, duk 'yan arewa mu mara masa baya saboda a taimaki arewa, zai yadda? Ba zai yadda ba. In ka ce Atiku ka yi haƙuri, girma ya fara zuwa, mu bar wa Kwankwaso da Allah saboda shi ne mai jini a jika kuma yana da ambitions masu kyau, mu mara masa baya mu zaɓe shi, zai yadda shi ma? Ba zai yadda ba. Sai sa dukkansu su yi haƙuri tare da dukkan girmamawa, maslahan kansu suke dubawa ba maslahan 'yan arewa ba. Kowa kawai yana son ya zama shine shugaba, don haka in arewa ma za ta zamanto ta rabe, shi in ba zai zama shugaba ba kowa ma ya rasa. Wannan shine illar da muke fama da shi. Su kuma a can suna da tsari, sai sa kuka ga za ku zo ana ta Bola Tinubu ya koma komai ya kai shi Legas, to kana so ya kawo Kano ne ko ya kawo maka Bauchi? Jama'ansa zai kai naka da yayi shekara 8 Buhari me yayi? Me ya maka? Wanda kai ka zabe shi sai mai gaskiyanka me ya maka? Bai maka komai ba.
bisa adalci ne ya kamata a ce sun mana mu duka, amma da ya zaɓi yankinsa ya ce zai yi wa yankinsa, karka ji haushinsa. To su shugabanninmu ba su yadda su haɗa kai don abin da zai zamanto maslahanmu ya zamanto mana daidai ba, ta yaya za a yi mu ci gaba. Sai yasa ni yanzu ka bani wannan tunanina ne zai iya yiwa na yi kuskure. Wato in ka lura ƙa'idar shugabancin ƙasar nan wanda ya ci yanzu da Buhari ya zo ya tafi, sabuwar gwamnati da ta zo yanzu gwamnatin Bola Tinubu sai ta ce za mu kawo sabon tsari wanda zai kawo sauki, sai ta ƙara dilmiya mu a cikin rijiya, ba haka bane? Sai muka ƙara shan wahala. To yanzu ko da Bola Tinubu ya tafi fa, waɗansu wanda za su zo su ma za su zo da irin sababbin policy nasu ne da irin tsare-tsarensu wanda za mu shiga cikin fitina a kai. To da abin da ya kamata ni a tunanina, inda muna da halin da za mu gyara shugabanninmu 'yan arewa da suke kan mulkin nan su yi mana adalci, wallahi ya fi mu kawo sababbin da ba mu san a wani policy za su dora mu ba. Mu gyara waɗanda suke kai yanzu, in dai za su gyaru su yi mana adalci, to mu gyara su ta hanyar mu fito mu zuwa wajen su, malamai su zo su haɗa kai a tsakaninsu su ce shugaba kaza ka yi mana adalci, kai ma wani ka yi mana adalci, a yi musu wa'azi, a jawo hankalinsu, matasa a yi ta rubuce-rubuce na girmamawa ba tare da cin mutunci ko zagi ba, jawo hankalinsu a nuna musu arewa tana bukatansu. Tunda yanzu dukkan abin da muke fama da shi, harkan tsaro, duk harkan tsaron yana niyan arewa. Waye shugaban babban mai ba shugaban kasa shawara akan tsaro? NSA Nuhu Rubadu. Waye babban ministan tsaro? Alhaji Badaru Abubakar. Waye karamin ministan tsaro? Matawalle. Duka harkan tsaron yana hannun malaman nan da kuke gani yanzu, na rantse muku da Allah, an san ana samun ero, akwai waɗanda suke hawa minbari da sunan malamai, ba malamai bane, suna sayar da mu. To amma kar ya da mana kumbarar da malaman nan gaba ɗaya, wallahi ina gaya muku su ne gatan ma yanzu. Amma kar ka zage shi, akwai waɗanda suna gefe suna kallon aikin da suka baku yayi kyau, baku da shugabanni, to za su cinye kuɗanyi. To kawai mu yi haƙuri da a harkan siyasa, malami ya ce shi kaza zai yi, tare da girmamawa, wallahi malam gaskiya abin da ka faɗa zagin su. Da haka Allah ya sa mu dace. Manzo Allah yana cewa wal mustasharu mu'taman, sannan manzo Allah ya ce huwa bil khiyar, budu baki yayi magana ba, kuffa alaika hada, kaga harcen nan yan uwa mu kiyaye harci. Manzo Allah ya ce wa al yakubbun nasa ala manakhirihim illa sa'idu alsinatim, akwai abin da yake jefa mutane cikin wuta. Kai malam, kai ban gana karatu bane? wa hal yakubbu an-nasa ala manakhirihim illa asadu al-sanatim. manzo Allah ya ce ba abin da yake kifa mutane a jahannama sai harasan su. Allah ya tsare mu. manzo Allah ya ce rahimallahu abdan qala khairan fa ganima. Allah ya ji kan bawan da ya faɗi alkhairi ya samu ganima, au sakata fa salima, ko yayi shiru ya kubuta. sannan manzo Allah yana cewa aslim, ka miƙa kai wa Allah, taslam zaka kubuta. wa aslim ka musulunta yu'tika Allahu ajraka marratayn, Allah zai baka ladan ka so biyu. wannan wasiƙa ce da manzo Allah yake rubutawa sarakunan duniya. annabi zaka ga ya rubuta ila kisra azimul furs, zuwa sarkin kisra, sarkin fasha kenan. manzo Allah zai ce aslim taslam wa aslim yu'tika Allahu ajraka marratayn. zai rubuta zaka ji ya ce ila Hirakal azimin Rum, shugaban kasan Italy. manzo Allah zai rubuta mai wasiƙa ya gaya masa ilan najashi, sarakuna da yaka annabi yake rubuta musu. sannan manzo Allah ya ce wa inna ahabbakum ilayya, mutumin da na fi so. to ga sharadi, in kana son annabi ya soka, duk wanda yake son manzo Allah ya so shi, to ga sharadi. manzo Allah ya ce wa inna ahabbakum ilayya, wanda na fi so a cikin ku, wa aqrabukum minni majalisa, wanda ya fi kusa da ni ranar kiyama zan zauna gani gashi, in ji manzo Allah. annabi ya ce ahasinukum akhlaqan, shine wanda ya fi ku kyan halaye. ka duba halinka, ya kyan halinka, ya kyan ɗabi'unka. to in kana da kyawawan halaye, to kana kusa da annabi Muhammadu, saboda ya ce bu istilu utammima makarimal akhlaqi. sannan manzo Allah ya ce almudiuna aknafan, waɗannan mutane su ne almudiuna aknafan, masu sauƙin hali. an gane, kaman dabba, balarabe yana da karin magana yake ce ma, yana cewa dabba mudiatul kanafi, dabbar da take da sauƙin hawa. in dabba ta zo za kawo kaman doki, ba sai ya maka gardama ba, sai a ce mudiul kanafi, doki ne mai sauƙin hawa. to manzo Allah ya ce daga cikin ku wanda suka fi kusa da ni su ne mutanen da
mu almudiuna aknafan masu saukin hali, za a yi maka abu ka danne ka yi hakuri ka shanye ka kawar da kai. alladhina ya'lafuna wa yu'lafuna, manzo Allah yace waɗanda suke da sabo ake saurin sabo da su, amma ba kullun ana ganin fiskan ka kawai ka daura fiska gushan guru ba, mutum in zai tambaye ka ma in ya ga yanayin fiskan ka sai ya gudu ya tambayi wancan, a ba a san haka, ka zamanto mai saukin hali. manzo Allah yana cewa har yanda malai yake faɗa yake cewa la'allahu kana yatakallamu bima la ya'nihi wa yabkhalu bima la yughnihi. manzo Allah ce ka samu mutum yana magana akan abin da ba ruwansa, ka tarar da mutane suna magana ko abu bai shafe ka ba, ka tsumbula baki, ko wa yabkhalu bima la yughnihi, gashi abu kana da shi in ka ci ba zai amfanar da kai ba amma ka dinga ruwa da shi. sannan fadin manzo Allah ya ce zul wajhaini la yakunu inda Allah wajihan, subhanallah, duk mutum mai fiska biyu bai da kima da daraja a gurin Allah. zulwa jahaini, in dai fiskan ka biyu ne, ka je wa wancan da munafurci, ka zo wa wannan da munafurci, abin da ka gaya wa wannan daban, abin da ka gaya wa wannan daban, ba zulwa jahaini ba, to la yakunu wajihan, baka zamantowa daukakakken mutum a gurin Allah. wana yu an kila wa kala, da yanda manzo Allah ya hana cece ku ce, ai kaza ya faru, ai kaza, kai ta faɗan abin da kai da wanda ba yi ba. wa kasratu su'ali, manzo Allah ya hana yawan tambaya, ka dinga yawan tambaya, to wai me kaza, to me kaza. manzo Allah ya ce inna ma halakal ladina min qablikum kathratu masaili, abin da ya halakar da mutanen da suka gabace ku yawan tambaya, yawan tambaya, kai ta tambaya, ba kyau yawan tambaya, abin da ka gani ka gane ka yi aiki da shi, wanda baka gane ba aka tambaya ɗaya biyu baka gane baka ja ka yi shiru, daga baya za ka gane an gane. to haka abin yake. wa ida'atul mali, manzo Allah ya hana ida'atul mali, wasa da dukiya, barnatar da dukiya a gurin da bayan da Allah yake so ba, kawai ka ɗauki kuɗi ka yi ta kashewa ba gaira ba dalili. za ka iya samun 'yan siyasan mun nan, a samu wani yana nan mutanen anguwansa suna fama da yunwa, amma in wasu masu waka sun je gurinsa ko sun masa kaza, sai ya ɗauki dukiya da dama kaga ya tafka musu. yanzu za ka iya samun wani malami ya sha rawani, kaga ya tafi fadan shugaban kasa, yana ta jira ya kai awa 5 kila bai ga shugaban kasa ba, rana na zuwa ko minti 10 ba zai yi ba zai shiga. rana yana zuwa ga ya shiga ko minti 10 ba zai yi ba, za ka ga ya ga shugaban kasa. kaga wannan ida'atul mali ne. malam kuma in yazo sai ya ce Allah shiga fatta, mun gode da addu'o'i da kuke mana, ai Allah shiga fatta malam, da ba dan addu'o'in ku ba da kasar ba za ta zauna lafiya ba. aka ranka ga miliyan 2 a sha mai rara kuma in ya bugo wata waka sai ka jana yana ai ranka ya dade miliyan 200 zaka bayar, a'a kai ko kai mun rage in ba da miliyan 150, kai mun rage in ba da miliyan 150. to da abin da yake faruwa kenan. wani malami ya je wajen maulidi, da ya je wajen maulidi, mawaƙan mu masu yaban manzo Allah suka tashi suka yi kasida, in suna kasidan na ɗauko kuɗi ana tamanna musu, ana watsa musu, ana manna musu. sai ya ce, sai malamin nan da ya karɓi sifiƙa sai ya ce gaskiya zan yi nasiha, in an bayar ka yi aikin alheri, amma dai malamai ya kamata a ce su ma suna da kiman, an ce malamai sun je a kai a haɗo malam da miliyan 10 miliyan kaza ba, mawaƙi ya shiga ba shi miliyan 100-150, wannan bai yi ba. sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wa mana'i wa hatin, manzo Allah ya hana mutum ka dinga kin ba da abin da ya kamata ka bayar, ko ka nemi abin da ya kamata bai kamata ka nema ba. sannan wa uqil ummahati, annabi ya hana saba wa iyaye. wa wa'adil banati, manzo Allah ya hana birnin 'ya'ya mata. da kun san a zamanin kafin musulunci ya zo, larabawa an haifa musu 'ya'ya mata sai su tona rami, kawai mutum an haifa mishi ya mace kawai sai ya tona rami sai ya birne ta. wa'adul banati kenan, shine qur'ani yake ce maka wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat, haka suke su dinga birne 'ya'ya mata. kaga musulunci ya zo yi wa mace wannan gatan, amma wai yanzu a wannan zamanin wai ka ji wasu mata masu wayewan kai, ai ana tauye haƙƙin mata a cikin addini. musuluncin da birne ki ake yi, yazo ya ce a baki birne ki ba ke yi. musulunci ya zo ya kwato haƙi. manzo Allah ya ce an-nisa'u shaqa'iqur rijali, mata 'yan uwan jini ne na maza, haka annabi ya faɗa a wasiyarsa na ƙarshe, yana dab zai bar duniya. manzo Allah ya ce usikum bin nisa'i khairan, ina muku wasici da mata ku yi alkhairi a kansu. manzo Allah ya ce la yukrimuhunna illa karimun wa la yubghiduhunna illa la'imun, babu mai girmama mata sai babban mutum, babu mai walakanta mata sai la'anannen mutum, inji annabi.
wanda kuma kafin bai wuce shekara 200 shekara 300 ba gashi nan kasashen turawa matan ga hotuna nan in ka je ka duba mace mijinta zai iya belt da kuke gani bature yana yi na daure wando asalinsa na dukan mata ne zaka ga mace an sa mata da sai dai a samu kwado faka a rufe bakinta mijinta in ya ga dama lokaci ɗaya zai iya kama ta sayar da ita turawa dai waɗannan turawan America London da me duk haka matansu suke annabi ya zo ya ba mata yanci ya zo musu da addini ɗaukakakke wanda ya girmama su ya darajanta su manzo Allah ya ce babu mai mata kuna da kima kuna da daraja a musulunci to kun ga wannan kenan ko to a gurguje ya fi mun kai minti ne mun yi nisa ya isa ka za mu tsaya nan insha Allah wa sallallahu ala sayyidina maulana muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim Allah ya biya mana bukatu Allah ya sa mu shiga ramadana lafiya Allah ya sa mu shiga ramadana lafiya mai ya lafiya Allah ya sare mana abinda za mu ci abinda za mu sha abinda za mu yi sutura abinda za mu taimaka wa wasu Allah tabaraka ta'ala ya yassare wa kowa wanda bai da kayan sallah da zai yi wa kansa yi wa iyalansa yi wa ƴaƴansa Allah ya bashi Allah tabaraka ta'ala ka biya mana bukatu duk wanda yake da bukatu na damuwa Allah kar ya tashi daga nan Allah muna tawassuli da annabi da wannan littafi face Allah sai ka biya masa bukatansa duk wanda yake da damuwa Allah ka yayi masa damuwa duk wanda yake dauke da wani rashin lafiya Allah ka yayi masa albarkan manzon Allah Allah ka kawo mana sauki Allah ka sa musulmai a diyan da suke a fadin duniya su yi wannan azumi cikin raka'i da samun yalwan arziki da samun lafiya albarkan manzo Allah Allah ka yassare wa al'umman manzo Allah abinda za su yi kayan sallah da shi wanda ba su da shi Allah ya ba su wanda ba su da shi Allah ya ba su wanda ba su da shi Allah ya ba su Allah ka sa mu zamanto indararo da zamu faranta wa bayinka Allah ka sa mu zamanto indararo da zamu faranta wa bayinka albarkan sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya basid al-yadaini bil adiyati ya man idza rufi'at ilayhi akuffal abd ya man idza rufi'at ilayhi akuffad dara'ati kafa abdahu ya man tanazza fi zatihi wa sifatihi al-ahdiyya an ayyakuna lahu fiha nadha'ira wa ashbah ya man tafarrada bil baqa'i wal qidami wal adaliyya يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه يا من استند الأنام إلى قدرته القيومية وأرشد بفضله من استرشد واستهداه نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزاحت من ظلمات الشك تجاهه ونتوسل إليك اللهم بسر نبينا وحبيبنا سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم أن تقضي جميع حوائجنا ما ذكرنا وما لم نذكر اللهم آملنا بما أنت أهله ولا تآملنا بما نحن أهله فأنت أهل التقوى وأهل المغفرة يا من إذا سئل أعطى وإذا دعي استجاب لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين Allah biya mana bukatu. Bani.